Ga jerin abubuwa guda 7 wanda su ne suke ciwa arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya. Da za a magance wannan abubuwan guda 7 da arewacin Najeriya ta zama wani duniyan farin ciki sosai ba kaɗan ba. A lamba na 7 muna da rikicin siyasa. Rikicin siyasa ya haifar da abubuwa da yawa a arewacin Najeriya. A lamba na 6 muna da karancin asibitoci a arewacin Najeriya. Kaga idan aka ce asibitoci ba za ka kawo asibitocin kuɗi ba domin ba su a cikin lissafi saboda talakawa ba za su iya kai wanda nasu mara lafiya zuwa wannan asibitocin ba. Kaga shi babu shi a cikin asibitocin gwamnatin kuma ga su ga yanda suke. A lamba na 5 muna da cin hanci da rashawa. Ana cin hanci da rashawa a arewacin Najeriya fiye da duk yanda kake tunani. Da za a daina shi da an dan samu sauki. Sai kuma a lamba na 4 muna da harkar ilimi. Ilimi ya zama wani abu a arewacin Najeriya. In dai kana son ɗanka yayi ingantaccen ilimi a arewacin Najeriya to dole sai ka kai shi makarantar kuɗi. Makarantar kuɗi kuma kun ga kwata-kwata ba na talakawa bane, makarantun gwamnatin kuma ga su ga yanda suke. A lamba na 3 kuwa muna da talauci. Talauci na damun arewacin Najeriya ba wasa ba, sosai ba kaɗan ba. Sai kuma a lamba na 2 muna da matsalolin tsaro, rashin tsaro a arewacin Najeriya. Na san mutane da yawa suna tunanin rashin tsaro ne zai zo a lamba na 1. Babban matsalan arewacin Najeriya ba rashin tsaro bane. Sai da ƙarshe a lamba na 1 abin da yafi damun arewacin Najeriya baki ɗaya, da za a gyara wannan matsalan da arewacin Najeriya ta huta, za a yi farin ciki a arewacin Najeriya fiye da duk yanda kake tunani. Shine shugabanni nagari. Arewacin Najeriya babu shugabanni nagari.